hakikanin gaskiya ina cikin neman taimako ga jama'a. Kwanakin baya Allah ya ba da iko ina kwana cikin yayi da kara da komi. Mutane masu tausaya mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sun taimaka mana, an kama mana haya, an sai mana kayan kwanciya da abinci, kuma ina godiya Allah ya saka da alheri. To yanayin rayuwa da ake ciki yanzu komi ya yi tsada, hayan nan ta ƙare, sannan kuma bani da lahiya. Kamar yadda kuka sani dai kwanan baya mun dora muku bidiyon wannan boyar Allah mai suna Rabi'atu Shehu, wacce take fama da rashin lafiya kuma tana kwana irin wurare wanda ba su dace ba, kasancewar rashi da kuma yanayi na rayuwa, wanda cikin ikon Allah kuma muka aza muku ita, kuka taimake ta, aka kawo mata haya da kuma wasu kayayyaki na abinci da dai sauransu. To yanzu ma tana neman taimako gare ku, kasancewar hayarta ta ƙare, abubuwa sun zo sun tsaya inda suka kai, kun dai san irin halin da ake ciki da sauransu. Shine take roƙon al'umma mai hali ya taimaka mata, tun daga kula da lafiyarta har gidan za ta zauna, har abin da za ta ci, ga wanda Allah subhanahu wataala ya hore ma. Ga wanda ya niyyar taimaka mata kai tsaye zai iya kiran nambar ta 09014607335 ko kuma 08132494755 ko kuma account number nata mai suna Rabi'atu Shehu UBA, wato shine 2207697339. Allah shi bada ikon taimakawa, amin. Mi a cikakken sunanki? Sunana Rabi'atu Shehu. Rabi'atu Shehu daga ina? Daga Katsina. Ba tsari local kama. A nan ina yake zaune? Yanzu nan ina yan mangurura. Nan cikin garin Gusau? Nan cikin garin Gusau. Shekarun ki nawa? Shekaru na 58. Wannan yake ce? Wannan ɗaya ce. Ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara, me ka faruwa? To hakikanin gaskiya ina cikin neman taimako ga jama'a. Kwanakin baya Allah ya ba da iko ina kwana cikin yayi da kara da komi. Mutane masu tausaya mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sun taimaka mana, an kama mana haya, an sai mana kayan kwanciya da abinci, kuma ina godiya Allah ya saka da alheri. To yanayin rayuwa da ake ciki yanzu komi ya yi tsada, hayan nan ta ƙare, sannan kuma bani da lahiya, abinci babu, sannan yarinyar ga karatun da take yi cikin kuɗin da aka turo ma in sa ta makaranta babu na biya, gaskiya kuɗin ba yadda zan yi, ba ta karatu yanzu haka. Shi ne nake neman taimako ga jama'a yadda suka saba taimaka mani, samu abinci da lahiya, kuma a taimaka mani da matsuguni. Ina neman taimako don daraja Allah a taimaka. A farko ke ce an taimaka miki da abin nan, to ta wace hanya aka nemi taimako kuma Allah ya sa aka samu aka taimaka miki? Ta hanyar da aka samu taimako aka taimaka mani ta bangaren Mai Biredi TV, tana aka samu aka taimaka mani. Akwai wasu mutane biyu da ya faɗa mana sunansu, akwai guda wanda yake Kanada wanda ake ce ma Alhaji Daudu Sha'aib. Ina godiya Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah ya biya shi, Allah ya ƙara ma dukiyar shi albarka. Sai kuma wani Alhaji Nura da yake Saudiya, shi ma Allah ya saka mashi da alheri, na gode. Sai kuma Hajiya Maryam wadda ita da sallah karama ma ta yi ma yarinya ɗinki, an kawo mana da takalmi da sarƙa da fanti da hijabi. Ta bangaren wannan ofis din duk ubangiji Allah ya sa aka samu wannan taimako. Ok, ta farko kun zo wannan ofishi? Mun zo gaskiya, mun taɓa zuwa. Yanayin rayuwa, ni ban da lahiya ba kuma wata sana'a nake yi ba ni da ƙarfi.
A baki da lafiya, me ke damun ki hala? Bani da lafiya, ina fama da zazzabi, ina fama da tari, yanzu haka ma ina da kwanci har an je an yi hoto ofishin asibitin Yariman Bakura. Yanzu hoton yana nan ma kuma an yi mana scanning kuma duka suna nan a ban samu magani ba gaskiya har yanzu ban taɓa shan magani ko kaɗan ba. To yanzu wani kira zaki ga mutane wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suka ga wannan bidiyo naki da ne su taimaka miki? To ina roƙon su yadda suka saba taimakawa, yadda suka saba tausaya ma irin mu gajiyayyi marasa ƙarfi. Ina roƙon su da su taimaka mani fi sabilillahi. Ina bara ga Allah gare su taimake ni cikin dukiyar da Allah ya taimaka musu da ita. A ga wanda ya ji gani na so ya taimake ki kai tsaye misali a ina zai same ki? Ana iya a same ni nan ma dai ofis ɗin na Human Right. Ana iya a same. A ina ne gidanki inda yake zaune yanzu haka? Inda nake zaune yan Mangorora, kuma ana iya samu na kai tsaye ta lambar waya. Kamar 090-460-73-5. Kina da account number? Ina da account number. To me account number din? Account number ita ce 22-0-7-9-3-3-9. Ita ce lamba ta UBA Rabi'atu Shehu. Samu dace. Allahumma amin, kuma yana godiya Allah ya taimaka, Allah ya bada sa, Allah ya ruha asiri na gode, kuma Allah ya biya ku, Allah ya saka muku alheri. Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Right da ke garin Gusau na